ku sai Allah ya toshe zukatansu a ƙarshen labari ba sa fahimta. Ashe in kana neman ka zama daƙiƙi mara fahimta ga layin da ake bi, ka yi imani kana nan cikin imani sai ka kafurce ka juya baya, to lalle in ka juya baya ka rena wa kanka hankali. Shi ko Allah sai ya toshe zuciyarka, daga nan ka daina fahimtar komai, ko ga abin baro-baro ba ka iya yadda ba ka iya ganewa. To mu je gaba kuma aran ma. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum yawa wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yasibuna kulla sayhatin 'alayhim humul adu fahdharuhum gaba kuma dai qatalahum Allahu an yufakun. Allah ta'ala yana ƙara fito mana da siffofinsu don me, don abubuwa guda biyu. Na farko mu auna kanmu tukunna, shin mu ma su ne ko ba su bane? In su ne mu gyara, in mu ba su bane to mu dage kada mu zama su. Na biyu kuma mu gane su ga su can su ne masu irin waɗannan siffofin don mu ɗauki matakin kare kanmu daga sharrinsu. Ma'ana mai taka tsantsan da su. Munafiki is very dangerous. Munafiki akwai bala'in taka tsantsan da ya kamata ka yi da shi. Yana da haɗari munafiki. To kaji Allah yake cewa mai kace wa iza idan ra'aitahum ka gansu su suwa su munafikai to ujibuka ajsamuhum, jikinsu zai rika baka sha'awa, ka gansu bulbul kamar ai kajin gidan gona, ka gansu da kaya masu kyau. Wa in yaqulu tasma li qawlihim, in suna magana kai din ka saurari maganar su, sun iya zace. Ka ji fa wannan maganar Allah gaya wa munafukai yake yi, amma wani irin dan waken juye da kunne na jona cewa kai ai waɗannan masu ƙur'anin in suna magana ka ji kamar gaskiya. Kaga mu ne kenan wa in yakulu tasma din li qawlihim, in suna magana ka saurari zancen su. Tasma li qawlihim, sun iya tsara magana, sun iya yin magana da za su dau hankali ka ji kamar gaskiya. Wa in yaqulu tasma li qawlihim ka annahum, kai ka ce su din khushubun, wato ice ne musannada da aka jingine, kamar ice da aka jingine shi. Kun dau hankali na to wa in menene kuma ka annahum khushubun musannada ya hasabuna, su munafikai ɗaya daga cikin wato sifofin nasu dai kuma ya hasabuna, suna zaton kulla sayhatin, kowace irin tsawa alaihim a kansu. Da sun ji Allah ya ce kaza sai su fara zargin da su ake, da sun ji Allah ya yi faɗa ya yi kwaba akan kaza sai su ji kamar da su ake. Humul adu, Allah ya ce to su ne makiya, ba su kaunar Allah, ba su kaunar annabi, ba su kaunar alkur'ani, ba su kaunar addinin musulunci. Qatalahumullahu, Allah ya tsine musu albarka. Anna yufakuna, kaka ake ta karkatar da su, kaka ake ta karkatar da su. To saboda a korewar lokaci kuma tun jiya Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala cikin rahamarsa ya kawo mu wannan gari na Tawa, an yi karatuttuka kuma yanzu muna kan hanyar mu kenan ta komawa garin Maradi. Za mu dakata a nan kuma za a buɗe wayar salula ga 'yan uwa da abokan arziki mutanen garin Tawa waɗanda suke da sha'awa su bugo su yi tambaya ko su yi ƙarin bayani da sauransu. Muna nan akan mita 90.5. Kana iya kiran mu akan lambar waya 89640304 kenan 89 64 03 04. yawa ka ji baturen ingila a baturen faranshi. 89640304 mita 90.9 rahama rediyo. To kafin mu samu kafin mu samu kira muna iya dorawa domin mu ci zarafi, mu ci amfanin wannan lokaci mai muhimmanci. Mun ji irin siffofin munafukai. A irin wannan munafukai suna da halaye da yawa
ka zamanto ma abocin Qur'ani. In kana yawan karanta Qur'ani zaka ji abubuwa da yawa na halayen munafukai, don ka kiyaye karka jefa kanka cikin aikata aiki irin na munafukai, ko kuma kada ka tsinci kanka tare da su in za su kulla maka wata makarkashiya dai ka san dama halin su ne. To yana da kyau mu kiyaye. Muna nan akan mita 90.5. Wani ya yi kira amma ta katse. 89640304 rahama rediyo a mita 90.5 daga nan birnin Tawa a cikin jihar Tawa a jamhuriyar Niger. To bayan wannan sai mu kuma duba ƙashin bayan ayyuka irin na munafukai. Ƙashin bayan shine a faɗi abu da baki ya zamanto ba shine a zuci ba. Ya ƙuluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗi da bakinsu abubuwan da ba su ne a cikin zukatansu ba. Akan kome in dai ka ji kana faɗar abu da baki kuma ba shine a zuciyarka ba, to kai haƙuri, sunanka munafiki. Munafunci ne abin, ba sai kai lalle akan addini ba, akan kome. Kana da aboki ko kana da amini, a baki zaka rika nuna kana tare da shi, a zuciyarka kuma ba ka tare da shi. A wannan kai ba mutumin kirki ba ne. Salamun alaikum, kina tare da Rahama rediyo mita 90.5. Suna da ina ke kira? Daga bakin Baliyar. To na'am. Malam, ina da tambaya ne, me yasa mahaifa mata da maza suke hana ma ƴaƴansu maza ƙara aure? Ina son su yi ƙara haske a kan wannan. To wace ce mai maganar? Farida ce. To malama Farida. Malama Farida ta ce tambayar ta shine me yasa iyaye suke hana ma 'ya'yansu maza ƙara aure a lokacin da suke so su ƙara aure ɗin ko? To iyaye mu da muke nan ba za mu iya cewa ga abin da yasa iyayen suke hanawa ba. Iyayen, kowanne uba ko uwa ko iyayen suna da dalilansu da yasa suke ganin ɗansu bai kamata ya ƙara aure ba. Dalilan suna iya zama karɓaɓɓu a wurinsu, suna iya zama kuma dalilai ne na son zuciya. Amma a cikin Alkur'ani, littafin Allah, kai tsaye a cikin sura ta 4 suratun Nisa'i, aya ta 3, Allah ya wata magana mai ƙarfi, bari ki ji abin da Allah ya ce. Wa in khiftum alla tuqsidu fil yatami fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathani wa thulatha wa ruba'. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وإن خفتم الله يجي إذا كنتم tsoron Allah tuqsidu ba za ku iya adalci fil yatama cikin marayu ba, in ji Allah da kansa yace fankihu, ku maza ku auri ma ɓaba lakum, abin da yayi muku daɗi, abin da za ku iya minan nisa'i daga matan marayu ne waɗannan. Ku aure abin da za ku iya daga abin da ya muku daɗi, mana abin da za ka iya. Masana biyu ne, kana da mace kuma ka ƙara auren mata biyu in ka so. Wasu lasa uku ne, waru ba a hurhudu ne. Wannan doka ce daga Allah sarki makaɗaici mai rinjaye. Ya ba wa maza cikakkiyar dama mutukar za su iya su ƙara aure. Da haka babu wani mutum ko mahaluki da zai hana aikin Allah, mutukar wannan wanda zai ƙara auren ya cika sharuɗa. Yana da dama, zai iya, to da me za a hana shi, kuma ya samu wata yake so, take son shi, shi mai imani, ita mai imani. Babu dalilin da uba namiji ko kuwa uwa ta shi mijin da za su tsoma baki su hana shi. Shugabanmu annabi alaihi salamu ba mata ɗaya gare shi ba. Allah ya ce ya ayyuhan nabi wa qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Ya ayyuhan nabi, ya kai annabi,
kulli azwajika gaya wa matanka, tattara matanka ka gaya musu, ce da su, wannan yana nuna ba mace ɗaya ce da annabi ba. Ya nisa annabi, ya nisa annabi ilastunna kadin minan nisa in taqaitun. ya ku matan annabi, in aka ce nisa ba mace ɗaya ba ba biyu ba, ya ku matan annabi, to shugaban namu gabaki ɗaya ba mace ɗaya ko biyu gare ba. To sai gashi an kuma ce ai koyi da shi, sai gashi yaro ya tashi yana da sana'a, ya yi aure, yana da abin da zai iya rike kanshi ya rike matar shi, sun fara hayayyafa, Allah ya ƙara buɗa masa, ya samu dama kuma yana so ya ƙara aure, iyaye su hana, ba daidai ba ne. Wani lokacin iyaye sukan hana ɗansu ya ƙara aure saboda su a ganinsu idan ya ƙara aure irin yadda yake kashe musu kuɗi, irin yadda yake musu ɗawainiya za ta ragu. Wasu iyayen sukan hana ɗansu ya ƙara aure saboda ita wacce za a ƙara aurowa, matar ta biyu, su suna da matsala da ita ko da danginta ko da iyayenta. Bari mu hana, ba zai ta shigo cikinmu ba da sauransu. Amma akwai gaɓoɓi waɗanda suke na gaskiya wanda ko ke ce malama Farida, ɗanki zai ƙara aure, ke da kanki kina iya hana shi. Misali, kasancewar ke kika haife shi, kin fi shi wayo, kin fi shi sanin dabara ta rayuwar duniya da sauransu, kika gane sarai wannan mata ta biyu da take so ta shigo gidansa ba dan Allah za ta shigo ba, akwai wata manufa na ta cutar da shi, to kina iya ba shi shawara, har ma ki hana shi din. Koko shi auren ai in kabi akwai gurin da auren yake zama dole ma ka yi saboda duka an cika sharuɗa, akwai inda yake zama ba dole ma ka yi ba, akwai inda yake zama ma dole ka bar shi. Koko a'a ta tabbata waccan matar da zai ƙara aurowa watakila ba zawara ce, ma'ana ta yi aure, auren ya mutu, ba sau ɗaya ba sau biyu ba sau uku ba sau hudu ba sau biyar ba, kuma duk a garin an sani, kuma an san abin da ya raba ta da mijinta na farko shi ne dai abin da ya raba ta da mijinta na biyu, shi ne dai ya raba ta da mijinta na uku, haka. To ɗabi'a takan iya sa iyaye su ga cewa to wannan in ta shigo gidan ɗanmu ma dai haka za a sake yi. Shi yasa ake so a yi ƙoƙari a bincika a ga hali da halayya da addinin sassan duka. Don haka muna kira ga iyaye waɗanda ba gaira ba dalili, in dai dalilin ba dalili ne na shari'a da Allah faɗa ba, kada su hana 'ya'yansu maza ƙara aure. Mu muna so a ƙara auren, maza ku ta ƙara aure, ku ta ƙarawa, don Allah ne ya ce idan kika hana kada ɗanki ya ƙara aure, karki manta fa matan nan ga sanan suna nema su yawa a gari, ga 'yan mata waɗanda sun isa auren ba mazajen, ga zawarawa wanda suka fito masu aure ɗaya, ga masu aure biyu, ga masu 'ya'ya ɗaya, ga masu 'ya'ya biyu, ga masu 'ya'ya uku. To duk ya kuke so a yi da su? A bar su ta yawo akan titi, a bar su ta zinace? No. Jama'a maza wanda yake da dama ya ƙara aure, a yi ta ƙara aure. Iyaye ku bari 'ya'yanku su ci gaba da ƙara aure, wannan za ta rage mana wato masifu na aikata laifuffuka a cikin al'ummarmu. Mita 90.5 Rahama rediyo. Salamun alaikum, kaɗan nesa da rediyonka, kana dab da akwatin rediyonka, kaɗan rage sautin rediyonka. Shi kenan. To saboda haka kamar da malama Fadila ta yi tambayar nan, magana ce mai mahimmanci, don Allah iyaye maza da mata a kula. Idan yaro ya tashi ya ce zai ƙara aure, a goyi bayansa matuƙar auren allura akwai alkhairi a ciki. Muna na mita 90.5 Rahama rediyo daga birnin Tawa. Assalamu alaikum. Salamun alaikum. Sunanka daga ina kake kira? Sunana Alhassan daga Fege Troko. To muna maka fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi kuma wannan. Amin ya rabbal alamin. Ina da tambaya ne. Allah ya sa mun sani. Na ce kamar in mutum ya cika wata Allah ya cika ni'ima da wata bawon shi. Na'am.
to kamar wajen gode da zaki mishi ta zikiri ce ko ta aiki ce ko ta me shi ne nake da neman ƙara haske. Ita godiya zuwa ga Allah ga sunan da baki matukun suratu fatihatul kitabi ayar farko Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Da baki in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin godiya ta tabbata ga Allah mai renon duniyoyi gaba daya. Wannan magana ba karaman magana ba ce. Walaqad atayna Dawuda wa Sulaymana ilma. Allah ya ce hakika mun baiwa Dawuda da Sulaymana ɗansa mun ba su ilimi. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وقال سوبين سيسكتش الحمد لله godiya ta tabbata ga Allah. In ka koma suratu Yunusa ‘yan aljanna kansu mu 'yan aljanna mun shiga aljanna. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Sannan kuma tahiyyatuhum fiha salam. Can wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Godiya ga Allah matsayi ke gare ta. Ka buɗe bakinka ka ce alhamdulillahi kai ta gode wa Allah. Idan Allah ya cika ni'imarsa gare ka kai ta gode masa. Idan kuma ya kuntata maka ba gode masa za ka yi ba, addu'a za ka yi fitar da kai. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasan Bahaushe yace ko a bakin kura ka gode wa Allah. A'a kana bakin kura ai musiba ce. Inna lillahi ce aikinka. Wa inna ilaihi raji'un sai kai ta yi. Yayin da ka kubuta kuma to alhamdulillah allazina jana min alqawmi zalimin. Yawwa. To sauraka mun ji malam muna godiya kai ma Allah ya saka maka da alkhairi. 89640304 mita 90.5 rahama rediyo daga birnin Tawa a jamhuriyar Niger. To kafin mu samu wani kiran duk da dai lokaci yana nan yana ta tafiya. To salamun alaikum. Suna daga ina kake kira? Ana tare da wani mami. Alo? Aiwa sunanka daga ina kake kira? Mamidu daga Tawa. Na'am malam Mamidu. Mace nawa ne yadda a aura domin ana cece ku ce wajen banki kuma ta balakun minan nisa'i masana wasu latu waru ba. Amma musulunci mace nawa ne yadda musulmi shi aura domin masana akwai masu cewa ba mace zita ba. To mace nawa kenan masana? Tambaya ce dai muka yi da insha Allah mu ji karin bayani. Akwai masu kalubalanta wasu suna cewa magana marayu ce ya kai ba magana aure ce ba mu aka kayyade muna. Idan shi ne muke son mu jini shi Allah ya ce mu. To abin da za mu yi sai mu ɗauko surar ko kuma aya ta 3 ɗin daga farkonta mai Allah ya ce sai mu ji. Sura 4 suratul nisa aya 3. Wa in khiftum alla tuqsidu fil yatami fankihu ma dhaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Wato yana da kyau wannan aya a cikin suratul nisa take sura ta 4. Kuma aya ta 3 ce. Aya ta 3 din nan kaga an bar ayoyi guda biyu a sama. Da aka zo ita kanta aya ta 3 din sautari sai a ce ai Allah ya ce fankihu ma dabalakum minan nisa'i sai a gutsire kanta ita aya ta 3 in aka tashi daga fankihu ma dabalakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba sai a tsaya anan sai a datse kafafun ayar to iya nan ake tsayawa fankihu ma dabalakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba to iya nan kuma yana iya baka wani irin mahalli na shahidi mahallin shahidin zai zama wani iri amma a gurguje duk da lokaci kamar ba zai mu ba bari mu karanta aya ta 1 da ta 2 da ta 3 a dunkule watakila a samu yadda abin yake ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna
الله كان عليكم رقيبا. Allah ya ce ya ayyuhan nasu ya ku mutane. Kaga asalin zancen ma a surar zancen mutane ake gaba daya. Magana ce ta mutane gaba daya, jinsin mutane. Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Allah mai renanku. Allazi shi Allah din shine wanda kalakakum ya halicce ku min nafsin daga rai wahidatin guda. Asalin mu daga Adamu muke, rai guda. Sannan wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan ran Allah ya halicci abokin aurenta. Kaji ma asalin aure na farko a duniya a jinsin mutum Adamu da matarsa. Wa basta minhuma rijalan kathiran wa nisaa, Allah ya baza daga waɗannan namiji da macen, ya baza zuriya ga taran maza da yawa da mata da yawa. Wa taqullaha, ku ji tsoron Allah allazi wanda tasaaluna bihi, kuke tambayar junanku da shi, wal arham, ku kiyaye kuma zumunci. Zumunci. Inna Allah lalle Allah kana ya kasance alaikum akan ku raqiban. Allah shine mai kula, shike tsaron ku, shike sa ido, shike kulawa da rayuwarku. To mun ji asalin abin. To aya ta biyu sai ce wa atul yatami amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Wa atul yatama, kaji kan karatun kuma ya fito. Wa atul yatama, ku baiwa marayu amwalahum, dukiyoyinsu. Maraya a bashi dukiyarsa. Kaga yanzu Allah zai wa marayu gata, ya tsare musu mutuncinsu da dukiyoyinsu daga zaluncin azalumai. Ku baiwa marayu dukiyoyinsu. To su waye marayu? Waɗanda iyayensu suka mutu ko aka kashe su. Yara waɗanda iyayensu ba su nan, an kashe su ko su mutu, waɗannan yaran su ne marayu. To abinda zaka fara tambaya kanka, tunda maganar Allah ya gina ta akan marayu, marayun nan ba aure aka haife su ba? Aure aka haife su. Saboda haka wa atul yatama amwalum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu. Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib, kar ku musanya mummuna da kyakkyawa, kar ku ci dukiyar marayu, Allah ya hana. Wala ta'kulu amwalahum, kar ku ci dukiyoyinsu su marayu, ila amwalikum, ku hada su zuwa ga dukiyoyinku, innahu, yin hakan kana ya kasance huban, zunubi ne kabiran babba. To gaba kuma fa, وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. sai Allah ya ce wa in khiftum, idan kuma kun ji tsoro, Allah tuqsitu, ba za ku iya yin adalci ba, ma'ana ba za ku iya ɗaukar ɗawainiyar marayun ba. Kamata yi marayun nan a raba su kawai, kowa ya ɗauki wanda zai iya ɗauka, ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya masa duk abin da ya kamata yi. Yaran nan su rika jin kamar ba su rasa iyaye ba, ku ne iyayensu. To in kun ji tsoron ba za ku iya ɗaukar ɗawainiyarsu ba, shine adalci na alƙisudu. Filiyata ma su marayun ba za ku iya musu haka ba, to sai a bar su kenan su ta yawo a gari. Marayu mazan su kama sata, matan su kama karuwanci, a ba haka bane. To ga yadda za a yi, fankihu, ku auri ma ɓabalakum, abin da ya yi muku daɗi, minan nisa'i, daga cikin matan. Su marayun da ga sunan tare, mazansu da matansu, ku ɗau ɗawainiyarsu. In kuna tsoron ba za ku iya ɗaukar ɗawainiyarsu ba, to a ajiye mazan gefe guda, maza ‘ya'ya marayu, matan ‘ya'ya marayu, ku aure su. Fankihu, ku auri ma ɓabalakum, abin da zai muku daɗi, minan nisa'i, daga matan. Sai Allah ya fara da masana, wato biyu duk waɗanda za su iya auren biyu su zo su taru. Do kai ma ɗan bibi ne, je ka ebi biyu, kai ma je ka auri biyu, kai ma masu biyu zo su ta aura. Ko da ko kana da mata ɗaya a gida, to ka iya zuwa ka auri biyu. Idan waɗanda za su auri biyu sun ƙare, to wasu lasa da uku. In an ce sulasa, wato uku, kai ta maimaita ta. Uku, wannan uku, wancan uku. Ba ana nufin masana biyu, wasu lasa uku, a'a. Ithnain shine biyu, talata shine uku. Ithnain, masana biyu. Thulath, uku. Ruba, khumas, sudas, suba, thuman. Sau da haka masu uku sun wasu zo su ta aura. Wa ruba, masu hurhudu sun wasu zo su ta aura. To fa da wanda zai auri biyun, da wanda zai auri ukun, da wanda zai auri hudun, ba a ce maka duk gwagware ne ba su da aure ba. Wani tuni ma biyun ce da shi, ko uku ko hudu ko sama. So ka kana da uku, ka zo cikin ajin yan
ruba kace adi ina da kuɗi sosai 4 zan ɗiba ga 3 a gida sun zan 7. Saboda gaskiya ne wannan ayar akan marayu, mata marayu, an mutu an bar mana marayu, kan mu basu su lalace mu aure su. Idan ka wuce nan gurin daga farkon Qur'ani har ƙarshe ba inda Allah ya kayyade ya ce mata iya 4 za a aura kawai, babu wurin. kuma wannan stabtunaka fin nisa qulillahu yuftikum fihin wa ma yutli alaykum fil kitabi fi yataman nisa illati la tutunahunna ma kutiba lahunna wa targhabuna an tankihuhun wal mustadafina min al wuldan wa an taqumu lil yatami bil qist. Suna tambayar ka kai annabi, suna tambayar ka dangane da marayun nan, ya za a yi? Gaya musu. Wato wannan abin Allah na gaya maka matan kansu cikin marayu da Allah yake baku ansa, ku kuke kwaɗayin ku aure su, su matan marayun. Wato ayar tana ƙara fassara mana ita wannan aya ta 3. Magana ce ta ƙadiyya ta marayu da aka mutu aka bari ko aka kashe iyayensu aka bari. Wannan magana ita ce gaskiya. Ba inda Allah ya dakatar ice aure iya mata kaza zaka aura. Iya gejin kawai shine ma tsaba lakum yadda zaka iya. In dai zaka iya, in zaka iya 4, 5, 6, 7, kuma yadda zaka aura din nan zaka yi ne ka kula da cin su da shan su da tufan su da dunnoyin da Allah ya dora maka. To saboda ƙurewar lokaci zamu tsaya anan. Muna kowa fatan alkhairi jama'a mutanen Tawa, salamun alaikum.